babu wata aba gwamnati sai yarjejeniyar mutane. Hausawa ku zo, Yarabawa ku zo, Inyamurai ku zo. To ku Hausawa kuna wakiltar duk wasu kabilu da ke karkashin ku. Da haka a karkashin Sardauna akwai Ibra, akwai Nufawa, akwai Fulani, akwai Kaje, akwai Katab. To yanzu aka ce Sardauna shine kawai Bahaushe, amma ita tafiyar tashi fa tana wakiltar wannan gungun kabilu ne. To sai aka zo aka haɗu, Yarabawa haka, Inyamurai haka, sai aka zo aka haɗu, sai aka ce an yadda a haɗa wata ƙasa wadda za a kiraye ta kaza. To amma saboda bambancin kabilu to a rubuta wata yarjejeniya. To ya za a yi shugabancin ƙasar? Sai suka ce minna amirun wa minkum amirun, ku za ku fitar da premier, mu ma za mu fitar da premier. To sannan a tsakankani kuma sai a yi zaɓe wanda za a fitar da prime minister. Kun yadda mun yadda, da haka fa aka fara ƙasar. To me a matsayinka yanzu ka ce baka yadda da wata ƙasa Najeriya ba? In baka yadda ba, waɗanda suka haife ka suka gabace ka su suka zauna suka yarjejeniya. Wato mutanenmu ba a karantar da su addinin musulunci ba. Idan babanka ya rubuta wata yarjejeniya wadda ya yadda a kanta, haramun ne ka saba ta. Idan shugabanka ya rubuta wata yarjejeniya, haramun ne ka saba ta, sai in ta saba littafin Allah. Dan haka kuka ji a karatun fiqh sira cikin watan azumi na rinka faɗin wannan abin. Yanzu idan wani musulmi a Najeriya ya ce bai yadda a ci gaba da zama tare ba, ko ba bindiga zai ɗauka ba, sai a sake koma a sake zama a tebur, wakilansu su zo, namu wakilan su zo, sai a zauna. To amma fa shi wannan musulmin tukuna sai waɗanda ke shugabancin wannan yankin yanzu kuma sun yadda. To matakin farko ya ce shi bai yadda da su ba, shi ya naɗa kanshi ko ya naɗa wani shine nashi shugaban. Don su ma waɗancan suka ce su ma sun naɗa kansu, waɗancan kenan yanzu abin ya barkace kenan. To wannan shine fauda. To ko musulunci bai yadda da ita ba. Musulunci bai yadda da fauda ba, ita ce hayaniya da rudani. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Duk na kawo mana wannan ne akan maganan me ake nufi da gwamnati, me ake nufi da aikin gwamnati. Ta haka baka cewa aikin gwamnati haramun ne, baka cewa aikin dan sanda haramun ne, baka cewa aikin soja haramun ne, baka cewa aikin SS haramun ne, baka cewa aikin mai shara haramun ne, baka cewa aikin immigration, custom, baka cewa haramun ne. A'a, amma in akwai wani abu wanda suke na haramun, to wannan kam kamar yadda limanci ba haramun bane, amma akwai abin da liman zai yi ya zama me haramun, to wannan dalili ne akan a ce to daga yanzu liman haramun ne ko limanci haramun ne ba. Sai a inkarin haramun da liman yake. To in soja na haramun sai a inkarin haramun din da soja yake, amma ba a ce gaba ɗayan aikin haramun bane. A daidai lokacin da kuka ce soja haramun ne, sai kuma ganku da kayan sojojin na haramun din, to me kenan aka yi? So akwai rashin fasaha da rashin ilimi a cikin al'amura. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.